Amincin Allah ya tabbata gare ku. A yau a cikin wannan koyarwa tamu ta hanyar YouTube za mu yi magana ne akan resistance electric ko kuma in ce electric resistor ta hanyar yaren English ko kuma lantarkin juriya ta hanyar yaren Hausa. Lantarkin juriya wani abu ne wanda yake ba makamashin wutar lantarki ko kuma energy electric ko electric energy damar canzawa zuwa makamashin zafi ko kuma energy calorific ko energy calorific energy ta harshen yaren English. A fannin wutar lantarkin juriya yana nufin iya jurewa wutar lantarki kuma wucewar electric current na abinda ke dauke da wutar lantarki, wato iya jurewa wucewar kuran electric na abinda ke dauke da wannan wutar lantarkin. Amfanin lantarkin juriya shine taimakawa akan jurewa wucewar wutar lantarki. Lantarkin juriya na a matsayin kariya ga duk kayan haɗi da ke a cikin da'irar haɗin wutar lantarki. Cikin da'irar haɗin wutar lantarki ana sa lantarkin juriya ne domin rage ƙarfin wutar lantarki. Lantarkin juriya ana wakiltar sa ne da alamar R ko R, sannan ana auna shi da na'urar ohmmeter. Lantarkin juriya lambarta ana kiranta ohm. A duk inda lambar ta take, kamar lantarkin juriya ta kashi kashi daban-daban, sannan lambar ta ita ana kiranta ohm. ana alamata da wannan abun omega gatana, ita ce ake alamanta lantarkin juriya da ita. Sannan ana auna lantarkin juriya ne ta hanyar dora wayoyin na'urar awon, wato ohmmeter, ta hanyar dora kan wayoyin a jikin kan wayoyin lantarkin juriya ne. Ita a kowane bangare aka aza wayoyi, idan dai har saman kanta ne za a ga number nata ya kasance ya saman a cikin wurin da nambobi yake itowa na ohmmeter din. Samar da number lantarkin juriya, idan misali muna da electric voltage ko tension electric da electric current ko kuma kuran electric, kamar yadda ya zo a cikin dabarar dokar ohm wadda ta ce, wato misali yayin a cikin harshen faransanci ana cewa loi d'ohm. Ita ce ta ce kamar idan muna da electric voltage, tension electric da electric kuran electric, za mu iya samu juriya resistance electric ko resistor, za mu iya samu ta. Misali ita ce ta ce U is equal to R multiplied to I, kenan U equal R fois E. Kenan ta hanyar haka za a iya nemo R wadda za ta kasance U shir E. Nan za a iya samu lantarkin juriya ta hanyar amfani da wani tsarin kaloli da yake a cikin ita lantarkin juriya. Kowace lantarkin juriya tana da tsari na kaloli da suke laye a cikin jikinta, kamar yadda kuke gani a cikin wannan tsari. Misali gashi nan wannan lantarkin juriya gaya kala 6 ke jira a jikinta wurin wannan tsari na kaloli. Kala 3 na farko suna nihin wato kaloli wanda suke da nambobi masu mahimmanci, sannan kala ta 4 ita tana ne nambobi wanda ake tara su da nambobi masu mahimmanci, sannan kala ta 5 tana ne kala wadda take dauke da nambobi masu yin aminci na lantarkin juriya, sannan
kala ta shida ita tana nihin nambobi masu dauke da kaloli masu dauke da nambobi na yanayin nambar zahin da za a iya ko da an saka lantarkin juriya a ciki ba za ta iya komai ba, ba za ta lalace ba. Misali idan muka ɗauki misali a saman wannan lantarkin juriya ga yanan mai kala hudu ne. Akwai hanta na farko, sannan kala baka, sannan kala ruwan goro, sannan akwai kala ta ƙarshe wadda ba a gani da kyau dinnan kalar zinari ne, ruwan zinari ne. To yanzu misali wannan lantarkin jure idan za mu nemo lambata za mu ɗauka yanzu wannan kala ta ruwan goro. Idan muka so nan bisa tsarin kaloli na kala mai mahimmanci, tsarin kala wannan ta hanta idan muka so wurin kaloli masu mahimmanci, hanta tana daidai, tana da namba 1, sai mu ɗauki 1 mu rubuta 1. Sannan idan muka zo wannan baka, idan muka zo nan baka wurin tsarin kaloli wannan za mu ga baka tana daidai 0, sai mu rubuta 0, kenan muna da 10. To ita wannan ne wannan ruwan goro tana daidai, kenan ita layin kala masu nambobi wanda ake tarawa da wancan kaloli, kenan ruwan goro idan muka duba nan tana daidai number ta 1000 ne number kalata. To idan muka dauka 1000 muka tara ta da 10 waccan za mu samu kenan 10,000, kenan 10,000 wannan resistor din wannan ne, wannan resistance din ko kuma lantarkin juriya wannan kenan number ta 10,000 ne number ta. Ka wani misali, a misali saman wannan lantarkin juriya din ko kuma resistance din ko kuma resistor din za mu canza kalar wannan ta uku, wato wannan rongor na za mu maida ta kala ja. To idan muka dauka idan kala ja ce kenan za mu dauka wannan ne hanta mun san da cewa idan muka duba layin kaloli masu mahimmanci hanta tana da ɗaya kenan. Sannan baka har yanzu bisa kan wannan layi na kaloli masu mahimmanci kala baka tana daidai 0, kenan sai mu rubuta 0, 10 kenan muna da. To idan muka sa ja wurin wannan ruwan goro din, idan muka sa ja muka zo muka duba cikin layin kaloli wanda ake rubanya da su, muka dauka ja tana daidai 100, kenan idan muka hada 100 sau 10 zai kasance 1000 kenan. To shine yanzu za mu tunda muna da irin wannan wadda muka yi yanzu mai dubu din gata nan mai hanta kala hanta kala baka da kala ja. To yanzu za mu auna ta magani abinda muka samu yanzu. Mun ce mun samu 1000 gare ta hanyar amfani da layin kaloli, wannan layin abinan na kaloli. To yanzu gata za mu ɗauke ta mu auna da na'urar mu ta multimeter wadda muka aza ta bisa kan, muka dora ta bisa kan tsari na ohmmeter. Mun dora ta bisa kan tsari na ohmmeter. Amma kar ku manta mun ce idan za a auna ita resistor ko kuma resistance ko lantarkin juriya ana dora wayoyin na'urar awon ne akan wayoyin lantarkin juriya. Gashi mun auna da yawa za mu yawa gashi za a dauki yawa dora gata yau gashi kun gani, gashi mun samu 970 ne na'urar ohmmeter ta bamu. Kenan wannan yana nuna cewa
lissafin da muka yi daidai ne saboda idan akwai wasu parameter ko kuma wasu abu da ya kamata ba za a samu dai wajen kirkira ne suke samu wannan irin wannan dan ragin. To waya mai daukar waya wannan wadda kuke gani ana jawo ta ana amfani da ita cikin gidaje. To waya gwargwadon tsawon waya gwargwadon lantarkin juriya, shi yasa idan aka rubanya waya idan aka ruba tsawonta to lantarkin juriya shi ma yana rubanyawa. Haka zalika idan aka ƙara sashenta idan aka section ake taimaka shi da harshen faransanci, idan aka ƙara shi lantarkin juriya yana ragewa. Misali ana iya ta hanyar wannan ana iya samu lantarkin juriya shi ma ta hanyar amfani da tsawon waya da kuma sashenta tsawonta da ake wakilta da L, sannan sashenta da ake wakilta da S, sannan kuma da resistivity dinta shine ake kira rho ko kuma rho resistivity cikin harshen yaren faransanci, resistivity ko resistivity. To resistivity yawa muka ce ana iya samu lambar lantarkin juriya ta hanyar amfani da wannan tsawonta da sashenta da kuma resistivity dinta. Misali gashi nan da ana iya amfani da wannan dabarar din, R equal a rho fois L sur S, shine ake R equal to rho multiply to I over S, shine ana iya samu lantarkin juriya ta hanyar rho ita ce ake kira resistivity ko kuma abinan resistivity ko resistivity. Rho ya danganta daga wani irin karfi aka amfani da shi wurin kera wannan waya. Misali idan muka dauka rho ko kuma resistivity ko kuma resistivity muka dauka na aluminium muna da 30 ga tsarin number ga nan na aluminium muna da 30, na azurfa muna da 16, na wannan darma yana da darma wannan wadda ake wanda ita wurin su da ita abin lantarkin jure na darma yana da 142, sannan kuma na karfe yana da 104, sannan na zinari yana da 22. Wannan dabara ta rho equal to R, wannan rho R equal to rho multiply to I multiply to S, divisé par rho R est égal à rho fois I sur S. Ana amfani da ita ne wajen idan misali in za a hada ga gidaje, in ana so a yi a sa wuta a yi tsari na kwarai, ya kamata a duba kowane fanka kwai wannan na haske menene za a sa, kuma menene talabijin ko menene a duba a ga wani namba ne nasu, sai a zo a lissafa wacce irin waya ya kamata a sa masu. Misali wannan yana da mahimmanci sosai idan za a yi haɗi irin na na'ura mai ba da wuta ta hanyar amfani da hasken rana. Yawa ku tare mu a cikin bidiyo na gaba don koyar wannan